ba, kai na kike kai cutarwa, san miki tambaya laifin mene miki. Rayuwa ba ta daɗi, yanayi yana sauyawa, idan matsala ta samu a gidan tarbiyya. Sabo turken wawa, yanayi mai sauyawa, ka sani cikin rayuwar nan komai bai dorewa. Cuta ita kai mun sanadin ka ina kokawa, a gidan tarbiyya ni me za na faɗa. Rayuwa ba ta daɗi, yanayi yana sauyawa, idan matsala ta samu a gidan tarbiyya. Cuta kin yi wa kanki ba laifi na ne ba, rayuwar nan mara kyau kin ga da kanki ne kika zaba. Abinda kika yi shukawa rana ta zo kin girba, duk inda kika huce zancen ki ana raɗa. Rayuwa ba ta daɗi, yanayi yana sauyawa, idan matsala ta samu a gidan tarbiyya. Ba ɓatan tarbiyya haka ban yi tsammani ba, da na san haka ne lamarin ka ba za na biye ba. Da cikin ka nake yawo, ka ce ba kai ne ba, ina a matsala mai ranar marmaɗa. Rayuwa ba ta daɗi, yanayi yana sauyawa, idan matsala ta samu a gidan tarbiyya. Rayuwa ba ta daɗi, yanayi yana sauyawa, idan matsala ta samu a gidan tarbiyya. Ƙazafi karki mun daure ba yake komawa, matsalar kiki yi tunani daga inda ta yi farowa. Ga mutane ki yi bayani wanda za a yi gamsarwa, gaskiya ki faɗi ba na san ban kaɗa. Rayuwa ba ta daɗi, yanayi yana sauyawa, idan matsala ta samu a gidan tarbiyya. Bakin jini ka ja min hatta abin su iyaye, ko yaushe a ido na sai dai ruwa na hawaye. Na rasa ina zan je don a fahimcin kai waye, ni dai da bakina me za na faɗa. Rayuwa ba ta daɗi, yanayi yana sauyawa, idan matsala ta samu a gidan tarbiyya. Duk inda za ki je da abin da yake daminki, janye jiki daga gona je ki ji da matsalarki. Kekin kaso haka ni kam na haura makircinki, haɗuwa da ni da ke sai